Sanadin group littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabana annabina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin a sanadin group littafi na ɗaya. A sanadin group dai ya samu rubutu ne daga shahararren marubuciyar da ta rubuta muku littafin lalata wato sadnaf muku a sanadin group kamar yadda na sanar da ku. To littafin a sanadin group littafi ne dai wanda ya shafi rayuwar da muke ciki a yanzu zamani da ta kasance. Akwai group a WhatsApp wanda shine yafi muni da kan na Facebook, saboda group din WhatsApp group ne wanda kakan iya yin komai kamar yadda ya kasance. Za ku yi call, za ku yi chat, za ku yi sending photos a take tare ku da ku ta bangaren private, kuma za ka iya yi a take da za ku haɗu a group da mutane kala-kala, wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne, wasu ko 'yan Najeriya ne. Haka nan dai, to ba sai na faɗa ba, masu yin chatin dai sun sani. Sannan kuma labarin nan ba a yi shi don cin zarafin wani ko wata ba, a'a, ba ce an yi shi wani daga cikin labarin true life story ne ya faru, saboda wa'azantarwa da faɗakantar da mutane akan rayuwa da muke ciki. Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da waɗanda kan su da shirya, domin wanda Allah ya shirye shi ne tabbataccen shirye, wanda ko Allah ya batar tabbas batacce ne. Wannan kenan. To za ku sarar littafin a sanadin gurbe daga baki ni naku Abubakar Sadiq Namijuwan, kamar yadda ku kasance da ni a koda yaushe, to na kasance da ku, ni ma ina tare da ku koda yaushe. Littafin a sanadin group littafi na ɗaya, za mu ci gaba a cikin labarin kamar in yaso, in mun je can ciki sai ku ji abubuwan da ke tafiya. Wani gida na hango kyakkyawa ƙyararre, na ce zan fada ciki. Ina fadawa, Manal a zaune take akan dining table, ita da mijinta da yaranta uku. Suna cin abinci, hankalinta na kan dadin Hanif da ke cin abinci, hankalinsa kwance. Yanda ma yake cin abincin, kasan ba karamin daɗi abincin yake mishi ba. Dagowa dadin Hanif yayi, suka hada ido, suka sakar wa juna murmushi cewa yayi, a'a, momin Hanif, kallon yanda nake loma kike ko? Murmushi ta ce, ko ɗaya, mai ka gani? Loma ya kai bakinsa ya ce, kallo na kike mana tun ɗazu da nake, ba abincin kike ci sosai ba. Kar ma ki ga laifina, dan abincin ya yi daɗi sosai, dole ne loma. Dadin Hanif ya ce yana ƙara kai loman abinci bakinsa. Hanif ɗan shekara 8 dariya ya kwashe da shi ya ce, dadi kar dai ka ƙware kamar ran nan. Kaninsa Salim da Taufika su ma dariya suka yi, suna kallon dadin nasu, don in dai zai ci abinci sai ya yi santi, don Manal ta iya girki sosai, ba laifi. A haka suka gama cin abinci suna zolayar juna. Su Hanif suka tashi suka nufi falo, suka bar Manal da Yusuf a zaune akan dining table. Sai da Yusuf ya tabbatar yaron sun gama ficewa, ya matso kusa da Manal ya ce, Mom Hanif, wannan girkin ya fi na koyaushe daɗi, idan na dawo dole na biya. Ba don ina so na je na yi wa Hajiya sallama ba, da babu abin da zai fitar da ni daga cikin gidan nan. Tun da ya fara magana take ta zuba murmushi, ta ce, karka damu dadin Hanif, ka yi sauri ka je ka dawo, ina nan na maka tanadi na musamman. Manar ta ce tana kashe masa ido ɗaya. Murmushin jin daɗi ya ce, Allah Mom Hanif, Allah kuwa kai da za ka yi tafiya gobe, ka san dole in maka tanadi na musamman. Janyo ta yayi ya rungume ta ya ce, bari ne sauri na je na dawo, I can't wait. Tare suka miƙe suka nufi falo. Hanif da Salim na zaune akan kujera suna homework ɗinsu. Taufika na zaune akan kafet tana kallo. Yusuf wajen su Salim ya nufa, ya dubi homework ɗin da suke yi. Ganin sun iya homework ɗin ne ya sa ya miƙa musu suka ci gaba. Ya nufi wajen Taufika da ta mayar da hankalinta kan kallon da take yi. Tsugunawa ya yi a gabanta ya ce, baby, ke kin yi homework ɗinkin ne? Na yi homework ɗina, daddy, tun jiya Mummy ta koya min. Murmushi ya ce, da kyau baby na, mai zato, me zan taho miki da shi in na fita? Da sauri Hanif ya ajiye pencil ɗin, hannunsa ya nufi inda suke, yana, dadi zan raka ka gidan hajjin. Shi ma Salim rigima ya sa yana zai raka shi. A daidai lokacin da Manal ta fito daga ɗakin ta, hannunta ɗauke da wani zibabak. Dadin Hanif, lafiya na ga sun saka a gaba haka?
Manar ta ce tana miƙa mishi ledar, hannunta tana cewa ya kai wa hajiyarsa ya ce tana gaishe ta. Karɓar ledar yayi yana ki raba ni da yaran nan naki, sun dage sai sun raka ni. Dadin Hanif ka tafi da su mana don Allah, na samu nima ne barci. Manar ta ce tana miƙar da Taufika. To shi kenan, ku zo mu tafi. Yusuf ya ce yana yin hanyar waje. Hanif da Salim da sauri suka ɗauko takalminsu suka bi shi da gudu suna murna. Manar ɗakin ta nufa, ta ɗauko wa Taufika hijabinta, ta sa mata, ta riƙe hannunta suka yi waje. Gaban motar ta bude, ta sa Taufika a ciki don su Hanif suna zaune a baya. Rufe kofar motar ta yi, ta leƙar da kanta, ta ce dadin Hanif sai kun dawo ku gaishe min da Hajiyar. A madadin ya bata amsa, kane mata ido ya faki idon su Salim, ya hura mata kiss. Murmushi ta ita ma ta mishi blowing kiss, ta ja da baya. Ya ja motar su Hanif ma na mata baibai, tana tsaye har sai da suka bar harabar gidan, ta koma ciki tana murmushi. Manal da Yusuf shekararsu 13 da aure suka yi na soyayya da ƙauna, inda Allah ya azurta su da yara 3. Hanif shine first born, yana da shekara 8, Salim shine second born, yana da shekara 6, sai Taufika da take da shekara 4. Yusuf dan canji ne, yana nan aiki ne a nan Abuja. Duk weekend yake zuwa gida, a ran Monday ya koma da sassafe. Akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsa da Manal. Duk da dadewar da suka yi da aure, hakan bai sa sun rage son da suke wa junansu ba, don idan ba sanin su kai ba, tunani za ka yi ba su dade da aure ba, don yadda suke ji da junansu kamar ba su dade da aure ba. Yusuf burinsa a rayuwa bai wuce ga ya faranta wa Manal da 'ya'yanta rai ba. Duk da yana da kuɗi, hakan bai sa ya yi amfani da wannan damar ya kula 'yan mata ba, inda Manal ita ma nata bangaren haka ne, tana masifar san mijinta saboda yana kokarin faranta mata. Babu abin da ta nema ta rasa a rayuwarta, sai dai ta gode wa Allah. Manal na da ilimin addini daidai gwargwado, yaranta sun taso da tarbiyya da ilimin addini kwarai da gaske, don ta yi tsayuwar da daka wajen koya wa yaranta ilimin addini. Shi yasa duk inda yaran suka shiga sai an yaba da irin tarbiyyar da mahaifiyarsu ta musu. Hakan ma kuwa ba karamin faranta wa Yusuf rai yake ba, shi yasa yake ƙara santa a zuciyarsa. Wannan kenan. Kada tana shiga ciki ta ɗan aikace-aikacenta, duk da tana da 'yar aiki, wannan bai sa ta sakar wa 'yar aikinta komai ba. Bedroom ɗin Yusuf ta shiga, ta ƙara gyarawa, ta tura wa ɗakin, ta fito falo, ta koma ta zauna akan kujera. Ganin ba ta aikin komai ne yasa ta janyo wayarta ta buɗe, da ta hau WhatsApp sai da ta bari message sun gama shigowa, ta buɗe family group ɗinsu mai suna Zuriya Ɗaya. Duk wanda ke cikin group ɗin 'yan uwa ne, dan familin su na da yawa, shi yasa suka bude group don su sada zumunci. Sallama ta yi kamar yadda ta saba, sai addu'o'i da fatan alheri da ta yi posting. Ai kuwa nan da nan suka fara zolayarta kamar yadda su ma suka saba. A haka ta biye musu, sai da ta ga abun nasu ba mai karewa bane, ta rufe group din, ta bude ɗaya group din na matan aure mai suna mu karu da juna. Ta fara karanta chatting ɗinsu tana murmushi, don gaba ɗaya grup ɗin matan aure ne a ciki. Ba su da hirar da ya wuce 6 da kayan matan da za su sha don su rikita oga. Ba ta fi sati 2 ba da shiga grup ɗin, don a grup 2 kawai take, da na familin su da wannan na mu karu da juna ɗin. Shi ma ta silar cousin ɗinta Ummi ta shiga grup ɗin. Sallama kawai take yi, ta yi karanta chatting ɗin su, taɓa tofa albarkacin bakinta ba a magana da suke, ba sai dai a tura smile. In abu ya yi mata ta yi dariya kawai. Tana cikin karanta chatting ɗin su ta ga an turo wani link, manyan mata harka 1. Wacce ta turo link ɗin ta ce wanda yake da sha'awa ya shiga group ne na manyan mata. Haka kawai ta ji tana sha'awar shiga group ɗin, ta kuwa yi joining. Abun mamaki, tana joining bai fi mutane 2 ne suka yi joining ba. Ta ga wata Hajja Kaltun ta ce za ta yi revoking group ɗin, ba ta son mutane da yawa. Manar ita dai ba ta ce komai ba, ta dinga karanta chatting ɗinsu. 'Yan group ɗin hirarsu kawai suke yi, suna wani irin zaurancin da ba ganewa take ba. Buɗe group ɗin ta yi don ta ga members nawa ne a cikin group ɗin, sai ta ga 40 ne
a cikin 256 ta gani, indicating su 40 ne a group din. Group admin kuwa guda ɗaya, wannan Hajja Kaltum din. Rufewa ta yi ta ci gaba da karanta chatin din da suke yi. Wata maman Aisha ce a group din, ta yi wani irin batsa. Manar ta yi sauri ta yi a'uzu billah don san batsar da ta yi ya mata nauyi a baki. Ai kamar jira sauran members din group din suke. Nan suka barke da hirar batsa. Manar tuni ta ji hankalinta ya matakar tashi da ta ga yadda suke batsa. Taifin ta fara yi da sauri tana wa'azi da kuma su ji tsoron Allah akan harshen da hannayensu za su yi shaida a ranar gobe kiyama akan abun da ka aikata. Tana cikin taifin din wannan Hajja Kaltun ta tura wani bidiyo, gani ta yi members din group sun fara murna, mai turo wannan nayi, mai turo wannan nayi, mai turo wancan, kowa dai da murnar da yake. Tsaye da taifin din da take yi ta yi don ta ga mai sukewa murna haka. Ji ta yi wata maman Abdullatif na cewa, Hajiya Allah dai ya biya, ki ce yau za mu suma wash har na fara tsiyaya kafin na kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Manar ta ce bayan da ta karanta abin da ta ce, sauran members ɗin kuwa su ma suka hau tofa albarkacin bakin su. Manar tuni ta gane bidiyon arziki Hajja Kaltun ta turo ba. Goge taifin ɗin da ta fara yi ta yi don so take yi ta tabbatar da zargin da take yi. Sai ta ji daɗin yi musu wa'azi. Downloading ɗin bidiyon ta yi, aikuwa nan da nan ya yi downloading. Playing ta yi, ta fara kallo, rutsa idonta ta yi da ƙarfi sakamakon ganin bulufin ne. Tsikar jikinta ne ya fara tashi, ta buɗe idonta a hankali, rufewa ta yi da sauri tana istighfari a zuciyarta tunda take bata taɓa ganin bulufin ba sai a wannan. Deleting take so ta yi, amma ta tsinci kanta da ƙara son ganin bidiyo ɗin. Filayin ta ƙara yi, ta fara kallo, aikuwa nan da nan hankalinta ya fara tashi. Wani azababben sha'awa ya taso mata, ta matse kafarta. Sakamakon ihun da turawan ke yi, a haka ta ringa kallon bulofin ɗin. In ya ƙare sai ta ƙara kunnawa ta kalla. Hankalinta duk ya biya tashi. Group ta koma ta fara karanta chatin ɗinsu, kowace na faɗar yanda hankalinta ya tashi. Hajja Kaltum kuwa babu abin da take turawa sai wannan. A ƙarshe ta ce musu ita sauka za ta je a sosa mata inda ke mata kaikayi. Manar da daniyarta ta yi musu wa'azi, tsintar kanta ta yi da jin daɗin group ɗin. A haka ta yi ta karanta chatin ɗin da suke, wanda gaba ɗaya batsa kawai suke yi, suna kwatanta yadda za su yi suma su ji daɗin. Manar kuwa hirar su ƙara ɗaga mata hankali yake. Kiraye-kirayen sallar azhar da ta jiyo ne yasa ta kashe datar, ta miƙe ta nufi banɗaki. Sai da ta fara wankan tsarki ta yi alwala don BF ɗin da ta kalla ba ƙaramin sha'awa ya sa ta ba. Sallaya ta hau don ta yi sallah, amma abin mamaki bidiyon da ta kalla ne a ranta, inda za ta tada sallah sai ta rinka ganin bidiyo a idanta. A takaice sallah kawai Manar ta yi, amma ba a nutse ba. Don dai da karatun sallah har ta daɗe ta rinka yi tana sallama, wayarta ta ɗauko, addu'a da ta saba yi ba ta yi ba, ballantana a kai ga karatun alkur'ani da ta saba yi idan ta idar da sallah. Grup ɗin manyan mata harka na ɗaya ta ƙara buɗewa, ta ci gaba da karanta chatin ɗinsu. Ji ta yi tana sha'awar ƙara kallon bidiyo playing, ta ci gaba da kallon, hankalinta gaba ɗaya ya gama tashi. Ganin 5 na yamma ta yi ne yasa ta miƙe ta nufi kicin, hannunta rike da wayarta tana kallo tana girki. A haka ta gama girkin, Allah Allah kawai take Yusuf ya dawo, don ita kaɗai ta san halin da take ciki. Gurbin ta koma ta ci gaba da karanta chatin ɗinsu, ganin da ta yi ya ɗaga mata hankali kawai suke, dan abun nasu ya wuce tunaninta. Kowace bidiyo ta rinka turawa na iskanci. Kashe idatar ta yi, ta nufi banɗaki, sai da ta ƙara wankan tsarki, ta ɗauro alwala. A haka ta fito ta yi sallar, tana tunanin biye inda ta gani ɗazun. Tana gama sallar, tana kan sallayan su Yusuf suka dawo. Sallama da suka yi ta amsa, ta miƙe da sauri don a zaune da take bidiyon ne a ranta. Amsa gaisuwar da yaran suka mata ta yi, ta ce su tafi ɗakin su je su yi wanka, su yi alwala, su yi sallah. Salim uban yan surutu tsayawa ya yi don ya bata labarin abubuwan da kakarsu ta basu. Ta daka masa tsawa, ta ce ya tafi ɗakin su, ba ta son surutu. Da sauri suka nufi ɗakin su shi da Hanif. Taufika kuwa ganin ba wasa a fuskar momin tasu, ita ma ta juya da sauri ta bi bayan su. Yusuf da tun da ya shigo yake kallanta dan gaba ɗaya
ba a nutse take ba. Yana ƙoƙarin yi mata magana ya ga tana kora yara ɗakin su. Manar kuwa tana ganin sun shige ɗakin su ta ja hannun Yusuf suka nufi ɗakin shi. Shi dai binta kawai yake yana mamakin abin da ya faru. Suna shiga ɗakin ta saki ta kulle ƙofar ta cire hijabinta jikinta. Kasa daurewa ya ce momin Hanif lafiya kuwa. Bata ce mishi komai ba, ta cire doguwar rigar da ke jikinta ta nufi inda yake. Shi dai zuba mata ido kawai yayi. Rigar jikinsa ta fara ƙoƙarin cire mishi. Ta nufi inda yake, shi dai zuba mata ido kawai yayi. Rigar jikinsa ta fara ƙoƙarin cire mishi. Murmushi yayi dan yanzu ya gane abin da ke damunta. A lailai mom Hanifa, yau a gwiwa kike. Ai da kin bari ni ma na yi wanka na yi sallah. Yusuf ya ce yana taya ta cire rigarsa. Manan ita dai bata ce komai ba, don burinta yanzu bai wuce ya magance mata matsalar ta ba. Fitilar ɗakin ya kashe, ya ɗauke ta cak ya nufi kan gado da ita. Tun kafin ya dire ta fara aika mishi da sakonni. Shi ma martani ya fara mayar mata bayan ya dire ta. A ƙasar ransa kuma yana mamakin don tun da suka yi aure bata taɓa mishi hakan ba. Hasali shi ke rawar kafa a kanta don kunya ne da ita duk da sun daɗe da aure, amma bata daina kunyan shi ba. Sai bayan sallar isha'i suka ɗaga wa juna kafa. Manar ta mirgina gefe tana sauƙi ajiyar zuciya don sai yanzu ta samu nutsuwa. Wani irin kunya ne ya rufe ta da ta tuno ita ta fara neman Yusuf. Yusuf ko kamar ya san tunanin da take, ya mirgina kusa da ita, ya rungumo ta ta baya ya fara magana. Mom Hanif, yau anya ke ce ko da kanki kika nuna buƙatar ki a gare ni? Rufe fuskar ta yi da tafin hannunta ta kasa magana. Yusuf janye hannunta ya ce mai abun kunya a ciki. Ni dai haka nake sa dan baki san daɗin da na ji ba. Anya gobe zan ma yi tafiyar nan kuwa? Za ka yi mana, me zai hana? Ta ce tana nufar banɗakin. Shi ma miƙewa ya bi bayanta. Tare suka yi wanka, suka yi alwala. Yusuf sai tsokanar ta yake, a ranta kuwa tana ai dalilin ne ya jawo haka, sani ne bai kai ba. Bayan sun idar da sallah, falo suka nufa su biyun. A falo suka tarar da yaran a zaune suna kallo. Yusuf ne ya musu magana da su taso su ci abinci. Hanif ya ce mishi sun ci abincinsu don su sun jira su basu fito ba kuma yunwa suke ji. Wayan cewa Yusuf ya ce momin su ce ba lafiya, shi yasa ya tsaya mata magani. A ƙware ka ba ta magani. Ko ni ma nan Sadiq ja muku labule ne. Ni ma tabbas maganin naga ka bata. Kai ke da kemis ɗin ta ƙwarai kuwa. Dan Hanif ba ƙaramin wayo ne da shi ba, dan har mamakin wayonsa suke. Hankalinsu ne ya tashi da suka ji abin da dadinsu ya ce. Suka nufi wajen Manar da ke tsaye suna mata sannu. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido da shi. Ya kanne mata ido, shafa kansu ta yi, ta ce ta sha magani ta ji sauƙi. Wajen dainin suka nufa shi da ita. Suka ci abinci. Manar tana cewa da su Hanif su je su yi alwala su kwanta gobe da makaranta. Miƙewa ta yi ta bi bayan su, sai da ta tabbatar da duk sun yi alwala ta tofe su da addu'o'i sannan ta kuce su kwanta. Yusuf da Manar sun raya daren nan babu wanda ya yi barci a cikin su, wanda hakan ba karamin mamaki ya ƙara ba wa Yusuf ba. Dan Manar ba ta da juriya sosai, amma sai gashi a ranar ba ta nuna mishi ta gaji ba. Manar kuwa ba wani abu ne yasa bata nuna masa gajiyar ta ba, sai dan biye din da ta gani, dan har a lokacin yana ranta. Kuma in Yusuf ya tafi gobe, ita da shi sai wani satin. Wannan kenan. Washe gari karfe 7:30 Yusuf ya shirya tafiya Abuja. Rungumi su Hanif ya rinka yi one by one yana tambaye su in zai dawo mai zai taho musu da shi. Faɗa masa suka yi kamar yadda suka saba. Manar ita dai tana tsaye tana kallon su, ji take kamar kar ya tafi. Hannun Taufika ya rike suka yi waje. Su Hanif suka bi shi a baya dan shi zai sauke su a makaranta kafin ya wuce. Juyowa yana kallon Manar da ta harɗe hannayenta a kirjinta bayan sun Hanif sun gama shiga motar. Mom, Hanif ni zan wuce, please ki kular min da kanki da yarana. Hawayen da ya zubo mata ta goge ta ce insha Allahu, Allah ya kiyaye hanya ya sauke ka lafiya. Amin ya ce yana rungume ta. Manar zame jikinta ta yi daga nasa, ta ja da baya tana ɗaga musu hannu. A haka Yusuf ya ja motar suka bar harabar gidan. Manar ta koma ciki, kasancewar ta saba da safe take aikinta ba ta tsaya jira sai yar aikinta ta zo. Dan yar aikin
ba kwana take ba, zuwa take ta yi aikinta ta koma gida. Tana cikin aikin Hindatu yar aikinta ta zo ta bar mata aikin, ta yi ta nufi ɗakinta ta kwanta dan barci ne a idanta. Jiya bata samu ta yi barci ba, saboda dai ba sai kun ji a bakina ba. Karfe 10:30 ta tashi daga barci, miƙa ta yi da salati, ta tashi ta nufi banɗakinta, wanka ta yi ta shirya cikin doguwar riga, ta fito falo wajen dining ta yi, ta haɗa breakfast ta ci. Bayan ta gama ta koma falo ta zauna, wayarta ta ɗauko ta yi dialing namban Yusuf. Ganin bai ɗaga ba yasa ta sa driving yake in ya ƙarasa zai kira ta. Da ta kunna ta hau WhatsApp take wannan bidiyon ya faɗo mata, ta ji wani iri. Message na gama shigowa group ɗin manyan mata harka ɗaya. Ta shiga a madadin group familin su da ta saba shiga, inda ta hau WhatsApp message almost 400 ta gani. A hankali ta rinka bin message ɗin tana karantawa. Gaba ɗaya hirar batsa ce, babu ta arziki, sai bidiyo da wannan hajjin kaltum ta yi ta turawa a matsayin breakfast. Downloading videos ɗin ta rinka yi, ta ci gaba da karanta message ɗin su. Hirar Hajja Kaltumi ne ya ja hankalinta da take cewa 'yan group ɗin nan, ai wannan group ɗin ba komai ake ba akan ɗaya group ɗin nata, don wannan group ɗin ba wani harka sosai, wancan shine katon. 'Yan group suka fara roƙon ta yi adin ɗinsu a wancan. Hajja Kaltum ta ce musu har yanzu ita bata ga wacce ta ƙware ta zama qualify da za a yi adin ɗinta a waccan ba. Manal haka kawai ta ji sana son ta shiga wancan group ɗin da Hajja Kaltum ke magana. Yanzu duk iskancin da ake tsolawa a nan, ashe akwai wani group ɗin da ya fi shi. Magana ta yi wa Hajja Kaltum ta private, ta yi mata sallama, sai da ta samu minti 10 da mata magana kafin Hajja Kaltum ta yi mata reply. Gaisawa suka yi. Manal ta ce mata ita memba ne a group ɗinta, don Allah tana so ta yi adin ɗinta a wancan group ɗin da take magana a yanzu. Hajja Kaltum reply ta yi mata da ta bari sai ta ga yanayin ƙwarewarta a group ɗin manyan mata harka lamba 1 kafin ta sa ta a wancan group ɗin. Manal da shaidan ya riga ya fara nasara a kanta, magiya ta fara yi wa Hajja Kaltum a kan ta sa ta a wancan group ɗin, don burinta kawai ta ganta a group ɗin, ta ga su ma mai suke yi a group ɗin. Hajja Kaltum da dama burinta a rayuwa ta samu partner in crime, ce mata ta yi to shi kenan. Cikin minti 3 ta ga an sa you are added to manyan mata harka zalla. Subhanallahi, faɗar batsa da lalatar da ake a group din nan ba zai faɗu ba daidai da Manal, sai da ta girgiza kai don sauran kiris ta yi existing din group din. Amma da yake shaidan ya riga ya ci galaba akan ta kasa barin group din, ta rinka karanta batsar da suke yi. Abin mamaki hoton gaban namiji ne a group icon din. Manal viewing group din ta fara bin sunayen 'yan group din, daga Hajiya wacce sai maman wacce a ƙarshe hoton admin ta buɗe, wato Hajja Kaltum. Mata ce sosai don za ta yi shekara 40. Manal jikinta ne ya sanyi da ta ga gaba ɗaya participant ɗin group ɗin matan aure ne. Group ɗin ta koma ta ci gaba da karanta chatin ɗinsu, wanda hirar gaba ɗaya ta batsa ce da yanda baby boy ɗinsu ya sumar da su. Manal hirarsu ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, jin suna ta ambaton baby boy ɗinsu ya musu kaza, baby boy ɗinsu ya musu kaza, yasa ta yi tunanin ko mazajensu suke cewa baby boy. Amma don ta gaskata hakan, Hajja Kaltum ta yi wa magana ta private, ta ce Manal, admin don Allah tambayar ki zan yi, me baby boy ke nufi? Na ji suna ta cewa baby boy baby boy. Hajja Kaltum, baby boy na nufin abokin harka. Manal, ban gane abokin harka ba mijinki ba kenan? Hajja Kaltum ta bata amsa da wani irin miji kuma, ana zaune kalau. Abokin harka ake nufi mai ɗebe kewa da sa nishadi ake nufi, ba shine baby boy. Na san dama ke ba 'yar hannu bace, shi yasa na so sai kin goge tukunna zan yi adin ɗinki a wannan group ɗin. Manal ta bata amsa kamar haka. Subhanallah, admin ni fa matar aure ce, da na san abin da ake yi a group ɗin nan kenan wallahi da ban ce ki adin ɗina ba. Na ɗauka matan aure ne, ashe shi yasa na ce ki adin ɗina. Hajiya Kaltum ta bata amsa mom Hanif kenan. Duk wacce kika gani a group din nan da wancan wallahi duka matan aure ne. Yanzu ba a zamanin nan kai a waye yake. Manal, subhanallahi admin, kin san me kike cewa kuwa? Astaghfirullah, da auren ku kuke irin wannan iskancin? Allah ya shirye ku shirin addinin musulunci. Ni dai ba zan iya aikata wannan sabon ba.
barin group din zan yi, a rashin sani na ce ki adin dina. Hajiya Kaltum, ai ko baki isa ba wallahi, kin riga kin shigo kenan, dan in zaki fita sau 1000 sai na adin din ki, ke ma sai kin zama yar hannu kamar mu. Bari na gaya miki abin da baki sani ba, mijina matafiyi ne, sai yayi wata 3 ban sa shi a ido na ba. Babu abin da ya dame shi da halin da nake ciki, kuɗi kawai yake turo min. Ni da yayana babu abin da muka nema muka rasa. Yara na 8, 2 maza 6 mata, na aurar da mata 4 saura 2 a gabana. Ni ma nan da kika gani condition ne yasa nake harka da wasu mazan. Ban rasa komai ba, amma na rasa jin daɗi ta ɓangaren auratayya. Ina da sha'awa, mijina na san matafiyi ne, tafiye-tafiye da yake shi ma yana hulɗa da mata, don babu yanda za a yi da lafiyarka da komai zaka ci ka sha ka ƙoshi baka yi sha'awa ba. Shi yasa nake nema wa kaina ta hanyar hulɗa da baby boys. A haife na haife su, amma kin san da yake irin su sun fi karfi kuma za su gamsar da kai. In gaya miki yanzu haka duk yaron da na ga ya kwanta min a raina, kuɗi nake kashe masa ya biya min bukatata, hankali na a kwance, dan na san mijina shi ma yana can yana hulɗa da baby girls. Don haka in zaki saki jikinki ki mori kuruciyarki, dan ni na yi viewing din hotonki na ga difi ke da yaranki kes kike amin. Manar su man zaune ta yi don bata taɓa tunanin da gaske ana irin wannan rayuwar ba da aurenka. Ka rinka sheke ayarka da wani a waje da aurenka? Lalle kan. Manal ne ta buɗi baki ta ce haka. Admin, da baki zaɓa wa kanki irin wannan rayuwar ba, in kin san kina da sha'awa mai karfi, mijinki baya iya biya miki buƙatarki, to da kin nemi ya sauwaƙe miki. Da ki riga aikata zina da aurenki. Kin san girman zunubin zina kuwa, ballantana a kai ga matar aure ce. Ki aikata zina, subhanallahi. Admin, yanzu kina nufin duk members din group din nan abinda suke yi kenan? Hajiya Kaltun ta ce kware kuwa ba za ki gane ba ne Mam Hanif, amma dan Allah in tambaye ki. Manar ta ce ina jin ki Hajiya. Hajiya Kaltun ta ce mijinki wani irin aiki yake yi? Manar ta ce mijina dan canji ne a Abuja, duk weekend yake zuwa. Hajiya Kaltun ta ce ke kin san me yake aikatawa kafin ya dawo? Mazan yanzu duk maha'inta ne, ko mijinki ba matafiyi ba ne? Cin amanar ka yake. Shawara zan baki, wallahi ki bani dama na haɗa ki da baby boy da zai rinka ɗebe miki kewa idan mijinki baya nan. A takaice a haka Hajiya Kaltum ta rinka ƙawata wa Manal daɗin harkar, tana nuna mata ta saki jikinta ta more rayuwarta nan gaba, sai ta tuba don ta san mijinta ma yana cin amanarta. Ikon Allah. To kuna tare da Sadiq Abubakar namiji dai, kamar yadda na sanar da ku. Manal da shedan ya riga ya samu nasara a kanta, amma saboda sauraron imaninta cewa ta yi mata, ita ba za ta iya hulɗa da wani namiji ba, gwara ta bar group din. In ya so za ta ci gaba da zama a group din manyan mata harka ɗaya. Tunda su chatin kawai suke yi, ba sa hulɗa da wasu mazan. Hajiya Kaltum murmushin mugunta ta yi a ranta, don ta san in dai za ta yadda ta zauna a group din, wata rana za ta yi nasara a kanta. Hajiya Kaltum ce ta mata ta yi, ba sai ta bar group din ba, ta ci gaba da zama kawai, ba za ta haɗa ta da baby boy ba. Manar da zuciyarta ta gama rabuwa gida biyu, don huɗubar da Hajiya Kaltum ta yi mata ɗazun ya ɗan samu gurbi a zuciyarta, ce mata ta yi to shikenan za ta ci gaba da zama a group din. A ranar sallah kawai ke sa Manar ta tashi, sallar ma ba a nutsa take yin sa ba duk ranar duniya, dan batsa da bidiyon da aka turo kawai ne a ranta. Hankalinta duk ya biya gama tashi, ga sha'awa da ya rinka taso mata ta ko'ina. Su Hanif kasancewar in sun dawo daga makaranta, Manar kan taimaka musu su yi homework ɗinsu. Haka ma in sun dawo daga makarantar Islamiyya takan sa su yi tilawa, ta ƙara musu karatun. A ranar ko kallon su bata yi ba, tana kan WhatsApp tana karanta batsar da ake a group. Hanif da ya dan fi su wayo, homework ɗin shi ya ɗebo ya ce ta koya musu. Kasa ɗagowa ma ta yi, ta kalle shi saboda nisan da ta yi a kallon bidiyon da aka turo. Hanif matsawa ya yi kusa da ita, yana bubbuga kafarta, yana ta koya musu homework. Mugun tsawa ta daka mishi, ta ce ya ɓace mata da gani, su je su shirya su tafi Islamiyya, in sun dawo za ta musu homework ɗin. Da sauri suka nufi ɗakin su Salim har da hawayensa, don tun da suke da ita bata taɓa musu haka ba. Hasali ma ita take fara cewa su kawo homework ɗin. Taufika uniform ɗin Islamiyyar ta ɗebo ta
ta kawo Manar dan ita take shirya ta in za su tafi Islamiya. Taufika ce ta yi, momi ga uniform ɗina ki sa min. Tsaki Manar ta dan ja dan gani take suna katse mata jin daɗi. Hindatu ta kwalawa kira, Hindatu da ke kicin tana goge-goge ta nufo falon da gudu ta ce mata gata. Dan Allah ki sa wa Taufika uniform ɗinta ki raka su Islamiya, kina dawowa ki wuce kicin ki ɗora mana girkin dare. Mamaki ne ya ƙara rufe Hindatu dan tun da take aiki a gidan Manar bata taɓa yarda ta mata girki ba. Ita take girki da kanta, amma abun mamaki sai gashi ɗazu ta sa ta yi girkin rana, to ta ce mata ta ɗauki uniform ɗin Taufika ta fara ƙoƙarin sa mata. Taufika da yake bata saba ba, Manar ce ke shirya ta in za ta tafi makaranta. Noke-noke ta fara yi tana cewa in ita mominta ce za ta saka mata. Saki Manar ta yi ta bar falon da kyar Hindatu ta sa wa Taufika uniform ɗin. Islamiyar su Hanif suka fito ta raka su Islamiya ɗin. Manar da daddare bayan sun gama cin abinci da yaron tana zaune tana koya musu homework ɗinsu. Rabin hankalinta na kan chatin ɗin da ake a group ɗin. Kiran Yusuf ne ya shigo wayar, da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin don a halin da yanzu da take ciki tana buƙatar ta ji muryarsa ko za ta samu ɗan nutsuwa a cikin ranta. Tagowa ta yi tana sauki ajiyar zuciya. Yusuf ce mata yayi, Mom Hanif, ya dai ko dai misin ɗina ne kike? Manar lumshe ido ta yi tana tunanin da ma yana gefenta a yanzu. Can ƙasan makoshinta ta ce, sosai ma ina misin ɗinka, dama kana gefe na mana. Yusuf murmushin jin daɗi ya ce, ko na dawo ne? Girgiza kai ta ce mishi a'a. A haka suka rinka hira, yana gaya mata yadda ya yi misin ɗinta. A ƙarshe ya ce ta haɗa shi da yara su gaisa. Falo ta nufa don ta kai musu wayar, tana zuwa ta tarar har sun yi barci. Ce mishi tai sun yi barci. A haka shi ma ya mata sallama ya ce zai kira ta da safe ta haɗa su da yaran. Tashin su Hanif ta yi su tafi ɗakin su, ta ɗauki Taufika ta kai ta ɗakinta don tare suke kwana in baya nan. Wanka ta yi ta zo ta kwanta ta WhatsApp group ɗin manyan mata har kazalla. Ta hau a takaice. Ranar Manar bata iya barci ba don a matsanancin sha'awa ne ya rinka damunta, don hirar da suke a group ɗin ba ƙaramin tayar mata da hankali yake ba. A haka Manar ta jefa kanta a masifa, bata da aiki da ya wuce ta shiga group chat ta karanta batsar da suke yi, ta kalli bulufin ɗin da ake turawa. Hajja Kaltum kuwa kullum cikin kwaɗaita mata harkar da take na tayar da ta yarda ta haɗa ta da baby boy. Manar dai kin yarda ta yi a haɗa ta da baby boy don ta san girman zunubin ma da take aikatawa ba karami bane. Aikin kenan kullum. Tuni halin da ta jefa kanta ya shafi yaran don ba ta da lokacinsu ko kaɗan. Homework ɗinsu ma yanzu Hindatu ke musu. Hanif da canjawar da Manar ta yi ba ƙaramin damun shi yake ba, don yaro ne mai wayon gaske, daidai da tarihin da take basu na annaba. Duk da ta daina ta sakar wa Hindatu hidimarsu yaro ne mai wayon gaske, daidai da tarihin da take basu na annabawa. Duk ta daina ta sakar wa Hindatu hidimarsu. Homework din ma Hindatu ne ce ke yi musu. Taufika ma ta fi zama abun tausayi don ta saba Manar ce ke mata komai, amma a yanzu Hindatu ke mata komai. Yusuf ma ya yi noticing din chance a gurin Minar, don yanzu ba ta jure dogon waya da shi. Allah kawai take ya ajiye waya ta koma ta ci gaba da karanta chatin din da suke yi, don yana sa ta nishaɗi. Duk da ba magana ake a group din ba. A ƙarshe dare ta yi ta juye ta kasa barci saboda sha'awar da take damunta. Ranar Friday bata samu hawa WhatsApp ba, don a ranar Yusuf zai dawo. Gyare-gyare ta hau yi tana tarbarsa, amma duk da haka hankalinta na kan WhatsApp ɗinta. Ranar ita ta shirya su Hanif da kanta ta yi wa Taufika kitso. Su Hanif sai murna suke don rabonta da ba su kulawa kamar haka tun wancan satin da dadin su yake nan. Karfe 5 na yamma Manar da yaranta na zaune a falo suna jiran isowar Yusuf, don ya musu waya akan nan da in mintuna zai karaso. Manar da ta data ta kunna ta hau WhatsApp kafin Yusuf ya karaso. Message sun kusa 1000 na hirar da aka yi a manyan mata har kazalla. Message din ta fara karantawa. As usual hirar batsa ce kawai da videos din da Hajja Kaltum take turawa. Wannan karan har da private Hajja Kaltum ta turawa Manal videos kusan guda 5. Downloading din videos din ta yi
Suna gama downloading ta fara kallo, hankalinta tuni ya tashi, sha'awa mai ƙarfi ya taso mata. A haka ta rinka kallon bidiyon tana Allah Allah Yusuf ya ƙaraso. Hun ɗin motarsa ta jiyo, su Hanif suka yi waje da gudu. Manar ta kashe datan, ta yi clearing ɗin chat ɗin da Hajjo Kaltun, ta goge duka bidiyo ɗin da ke wayarta, ta yi chatting ɗin group ɗin manyan mata har harka ɗaya da zalla. Ta miƙe ta yi waje, ita ma a guje ta je ta rungumo shi, ya sauke Taufika yana kallanta. Murmushi ta yi tana mishi sannu da zuwa. Ta karɓi jakar hannun shi suka shiga ciki. Su Hanif zama suka yi a falo suna buɗe-buɗe tsarabar da Yusuf ya kawo musu. Manar kuwa tana ganin haka ta ja hannun Yusuf suka nufi ɗakinsa. Suna shiga ciki ta rungume shi tana yi mishi wani irin shu'umin kis. Ko ta ina kis nashi take yi, shi ma rungumo ta yi ya fara yi mata kisin ɗin. Tsayuwa gagarar su ta yi sai da suka zube a kan gado. Ganin abun nasu na kallon ido na ne yasa na ja kafata na yi waje. A haka Yusuf ya yi wukin ɗin shi. Manal ba ta hau WhatsApp ba, amma duk abin da take yi tana tunanin yanzu haka ta yi misin ɗin chatin ɗin manyan mata har kazalla. Yusuf yana tafiya da sassafe ta hau WhatsApp ta yi mutum ɗin group ɗin. Aikuwa nan da nan Mrs. suka hau shigowa, har da Mrs. ɗin Hajja Kaltum ta private tana tambayar ta lafiya, kwana biyu bata hau ba. Sai da ta bata amsa da mijinta ne ya dawo, shi yasa bata hawa. Bude group ɗin ta yi ta fara karanta chatin ɗin su. A takaice sai da Manar ta samu wata ɗaya a group ɗin manyan mata har kazalla. Sosai take jin daɗin group ɗin don ta fara magana a group ɗin, ta saba da wasu members ɗin. Babu abin da ake yi a group din da ya wuce tsantsar batsa da bidiyon BF. Hankalin Manal ya yi matukar tashi. Ta tashi tana murƙususu da daddare. Samun sauƙinta shine idan Yusuf ya dawo. Su Hanif kuwa har sun saba da rashin kulawarta a gare su. In dai ta yi musu wani abun da ya danganci kulawa to weekend ne Yusuf yana nan. Wata rana da daddare tana kwance tana karanta chatin ɗinsu kamar yadda ta saba, ta ji wata a gurbin tana ba ta labarin baby boy ɗinta yadda yake gamsar da ita, yana ɗebe mata kewa ko da ba su haɗu ba. Nan Hajja Kaltum ta hau cewa ai ita ta san wa'anda take haɗa su da su haɗaɗɗu ne masu zafi, ko ba a gamu ba za su ma abin da zai sa ka samu nutsuwa. Manar da ke kwance da kasala ya bi ta ya rufe ta. Shaidan ne yake kaɗa mata abubuwa da yawa, yana kaɗa mata ganga a tsakiyar ka. Tuni ta ji ita ma tana sha'awar a haɗa ta da baby boy ɗin da zai rinka ɗebe mata kewa, amma ba za ta yi zina da aurenta ba. Magana ta yi wa Hajja Kaltum ta private ta ce, Manal, admin da gaske ne za ki iya haɗa ni da baby boy ba tare da wani abu ya shiga tsakaninmu ba, kuma zai rinka ɗebe min kewa, ina samun nutsuwa. Wani irin farin ciki ne ya rufe Hajja Kaltum don ta san Manal ta zo hannu. Da sauri ta ce mata, Hajja Kaltum ta ce, sosai ma, ai ba sai kun haɗu ba, zan iya haɗa ki da baby boy ɗin da zai rinka ɗebe miki kewa, yana sa ki nutsuwa fiye da mijinki, don wallahi nutsuwar da zaki samu da shi ta waya kawai zaki tabbatar ba za ki taɓa samun irin nutsuwar da mijinki ba. Manar ta riga ta yi nisa, ba ta jin kira, amma kasan zuciyarta ta san abin da take yi ba abu mai kyau ba ne. Manar ta ba ta amsa kamar haka, admin to ni ma don Allah ki haɗa ni da baby boy ɗin da zai rinka ɗebe min kewa, don Allah, don wallahi idan ba dawowa mijina ya yi ba na samun wani nutsuwa. Murmushin nasara Hajja Kaltun ta ce da sannu ma za ki ba mu haɗin kai ki zama irinmu. Ce mata ta yi, zan haɗa ki da wani baby boy mai zafi da ni nake harinsa, amma a halin yanzu kina buƙatar taimako. Abinda za ki kafin a haɗa ki da baby boy, zan tura miki account number shi, ki tura mishi kuɗi. Daga nan zan tura miki number shi, ki tura mishi kati da zai rinka kiran ki a waya, don kin san irin wannan zan haɗa ki da shi suna buƙatar kuɗin kashewa, don haka da na kati. Kin yarda? Manar da idan ta ya riga ya rufe da sauri ta ce mata, babu matsala admin, ki tura min account number shi, na yi mishi transfer, yaushe za ki haɗa mu? Murmushin nasara Hajja Kaltun ta ƙara yi ta ce, so fast I like it. Ce mata ta yi, a yau zan haɗa ku, a yanzu zan mishi waya don so nake yau ya sumar da ke, ya taya ki hira. Wallahi sai kin gode min, zan gaya mishi ranakun da mijinki yake nan, amma yanzu ya zaki wajen waya da shi? Kina ganin babu matsala idan mijinki ya kira ki ya ji kina waya da daddare? Kai ki damu,
ki dai turo min nambar shi zan rinka karki damu, ki dai turo min nambar shi zan san yadda zan rinka yi, don mijina da wuri yake barci, karfe 9 yake kira na a waya mai sallama. Hajja Kaltum, to shikenan bari na tura miki account number shi, zan tura mishi nambar ki zai kira ki. To shikenan ina jiran ki. Manal ta ce tana kashe wayar, gaba ɗaya wani irin sha'awa take ji. Ta nutsu baby boy din da za a haɗa su ya kira ta a waya. Shigowar Mrs. wayar ta ne ya katse mata tunanin da take. Account number ta gani da account name Tijjani Garba. Ba tare da bata lokaci ba ta mishi transfer ɗin 10,000. A nan minti 10 da ta yi transfer ɗin ta ji shigowar waya, bakuwar lamba ce. Da dukkan alamu baby boy din ke kiranta. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ta ji abin da take shirin aikatawa haramun ne, amma da yake ta yi nisa daga halin da ake ciki, ya sanya ta ɗaga wayar, ta yi a hankali ta yi shiru. Wani zazzakar murya ta ji ya yi magana. Baby, ni ne Donji, na san ki riga kin san zan kira ki. Abunka da aikin shaidan. Tuni tsikar jikin Manal ya fara tashi, ta ji wani irin kasala ya ƙara rufe ta, kasa magana ta yi, ta ji kuma cewa baby ayu daya ko ba Manal ba ce. Cikin sanyin murya Manal ta ce ita ce. Dariya ya yi irin na 'yan duniya gogaggun 'yan bariki ya ce ya na ji to kina wani no kewar, feel free, I'm here to keep happy anyway. Kyawu watsa mu yi magana, ya ce yana kashewar. Manal bude idanta ta yi da ke lumshe tun da ya fara magana, ta ji wani irin azababben sha'awa ya kuma rufe ta. Sai bin ɗin numbansa ta yi da titi, ta kunna data ta hau WhatsApp. Tuni da Tunji ya fara mata sai zai hira da ya rinka tayar mata da hankali. Ita ma ta fara biye mishi, ce mishi ta yi ya turo mata hotonsa ta gani. Hoton waje guda 5 ya tura mata. Buɗe hotunan ta yi, dan saurayi ne da bai wuce shekara 23 zuwa da 4 ba. A girme ta girme shi nesa ba kusa ba, don sa'an kaninta ne na biyu a fan. A kyau kuwa ko kama kafar Yusuf bai yi ba, kawai gayu da niganci ne ya dan fito da shi. A haka suka ci gaba da chatin, yana mata kalamai masu zafi. Hankalin Manal duk ya gama tashi, dan sai chat suka koma yi. A ƙarshe ya kira ta a waya ya ce mata ta yi undressing, yana so ya mata abin da zai kwantar mata da hankali. Manal a hankalinta ma ba a jikinta yake ba. Tuni ta cire kayan jikinta ya ce ta kwanta. Ta fara wani irin numfarfashi. Shi kuwa ya hau mata wani irin kukan iskanci kamar irin suna tare, yana baby are you sweet, you are sugar. A haka suka kwana suna wayar iskanci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu, ka kare mu da karewarka, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin summa amin. Wannan kenan. Allah Ubangiji ya karbi ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sa mata shahada shine last statement ɗinmu. Duk abin da muke yi na kuskure Allah ya yafe mana, ya ganar da mu gaskiya. Amin. Wannan labari fa ba fiction bane. This is what is happening, and for sure akwai waɗanda suke cikin irin wannan masifar. Allah dai ya shirye su shirin addinin Islam. Mutuwa fa ba ta sallama. Me zaka ce wa Rabbi in kana cikin irin wannan halin ya ɗauranka? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ya shirye mu, ka ba mu ikon tuba kafin ka ɗauran mu. Waɗanda suke cikin irin wannan masifa, ya Allah ka shirye su, ka ganar da su, mu kuma ka ba mu ikon fin ƙarfin zuciyar mu. To anan zan dakata a littafi na 1, sai mun haɗu a littafi na 2 don jin yadda za ta kaya.